أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وسيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله a wannan yammaci za mu ɗan tattauna akan matsalar kiyaye gani ko kuma kallo zuwa haramun, kamar yadda za mu ji yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsawa gabarin haka. Sunana Jamila Abdulaziz Lawan Ayi. To da farko Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nur aya ta 29 zuwa ta 30 Allah ta'ala ya kirawo maza da cewar su rinse idanunsu, sannan kuma daga baya ya kirawo mata yace su kuma kowanne ya rinse idanunsa. Ma'ana maza kada su kallo zuwa haramun, mata ma kada su kallo zuwa haram, inda Allah ta'ala yake cewa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Ana ka gaya musu, ya ku gaya mu'minai maza cewar su rinse idanunsu kuma su kiyaye farjojinsu. Wannan shine abin da ya fasa ka gare su. Allah tabaraka wa ta'ala mai ƙwararren sani ne daga cikin abin da suke aikatawa. Dama a wata ayar Allah yana cewa ya alamu kha'inatul ayun. Allah yana sanin wato idanu wacce take mai ha'inci, wacce take kallon haramun, tana kifice, tana nuna cewar ba ta gani. A bangaren mata Allah ta yana cewa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, har izuwa ƙarshen ayar. Ma'ana Allah ta yana cewa ya ku matan mu'minai ku rintse idanunku ga barin kallon haramun, kuma ku kiyaye farjojinku, kada ku yadda ku bayyana adonku sai abin da ya bayyana wanda shari'a ta halatta, kamar fuska da tafuka shine aka ce ba al'aura ba. Amma duk da yake a bayan wannan to haramun ne wanda yake ba mijinki ba ya kalla. Ya tabbata a cikin khabar ake cewa wato shi duba wata kibiya ce daga kibiyoyi na shaitan, kuma a bayyo guba, saboda haka wanda ya rintse idanunsa Allah ta'ala zai wato an gadan masa da jin daɗi a cikin zuciyarsa. Ma'ana shi idanu, idan mutum ya kare idanunsa to Allah zai sa masa wani jin daɗi a cikin zuciyarsa. Wannan yana cikin majmu'u zawaid. Mujahid yana cewa idan mace ta gabato tana towa shedan yakan tsaya a kanta ne sai kawata wanda yake kallanta. Idan ta juya baya yakan zauna akan kuturinta, sai kaga mutum ya ta kallo har ta dinga kawata masa, ta dinga raya masa wani abu a cikin zuciyarsa. Shi yasa aka ce a kiyaye kada a yi kalla. Imam Ali Allah ya kare da gare shi ya taba tambayar na Fadima, yake cewa ya Fadima wai me yafi alheri ne ga mace? Sai ya ce Allah tarar rijala wala yarawa, kada ta dinga kallon mazaje, kada su ma su dinga kallon ta, domin shi kallo mataki ne na zina. Malamai suna cewa matakan zina guda 5 suna nazaratun wa ibtisamatun wa kalamun wa mau'idun wa kalam. Wato da farko kallo shine matakin farko, sannan sai magana, sannan sai alƙawari, sannan sai haɗuwa bayan murmushi. Saboda haka idan aka kiyaye kallo to in Allah da za a kubuta daga waɗannan abubuwa. Da annabi Dawud da Allah ya kare da gare shi ya faɗa ga sayyidina Salman ɗansa Suleiman, yana cewa da shi ka yi tafiya a bayan zaki da zakoki, amma kada kai tafiya a bayan mace, domin kai tafiya a bayan mace za ta kawata maka abin da bai dace ta kawata maka ba. Annabi Isa Allah ya shi yana cewa iyyakum wan nadarata, na hane ku da kallo, fa inna nadarata, domin kallo tazirku fi qalbi shawatan, tana gadar da, tana sanya, tana tsirar da sha'awa a cikin zuciya. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi yana cewa iyyakum wal julus ala durakat, na hane ku da zama akan hanyoyi. Sai sahabbai suka ce ai malana buddun hiya majalisuna, ai ba mu da baka rasulullahi, gurin hiran mu ne, anan muke zuwa mu tattauna mu hiran mu mu'amalorin mu. Sai ce to idan kun ce a'a to ku baiwa hanya haƙƙinta. Sai sahabbai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin haƙƙin hanya shine rinse idanu, kada sai mace ta taho ku kare mata kallo, ko kuma ku koyar da kanku kamar ba kallon ta kuke ba, sai ta kusa da ku dab, sai kuma ku daga kai ku kalle ta, ko kuma kafin ta taho an gane cewa wannan matar doguwa ce, gajera ce, fara ce, baka ce, kakkaura ce, siririya ce, wanka ta ce, to wannan haramu ne. Lalle ku baiwa hanya haƙƙinta. Ya zo a cikin tamyul gafilin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu uyuni bakiyatun illa thalathatu ayun, wato dukkan idanu ranar kiyama za ta zo suna kuka, sai idanu guda 3 ce za ta zo ba ta kuka. Ɗaya daga ciki ce ainun gaddat an maharimullah, idanun ta rintse idanunta ga barin kallon haramun,
idan ba ta kallon haramun to wannan idanu in Allah da ba ta kuka a wannan rana da kiyama. Ya tabbata a cikin sahih Muslim daga Abi Huraira manzo Allah yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta ga dukkan dan adam rabansa na zina, domin ice mutum zai riska babu makawa, sai ce idanu tana yin zina. Zinar idanu shine kallo. Duk sanda aka ce kake kallon mace to zina kake yi, amma zina ta idanu. Wata rana wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim su suka rubuta wannan hadisi. Wata rana annabi Musa Allah ya kare da gare shi, an yi fari a zamanin sa, aka rasa ruwa, aka rasa yadda za a yi. Suka zo bani Isra'ila suka ce ya annabin Allah ka roƙa mana Allah, ga ruwa mun rasa. Da ya je gurin ubangiji sai ce to kaje ka tara bani Isra'ila ka ce musu duk wanda ya san ya taba zina a cikin so daya ya tashi, iya wanda suka rage yan sun roki ni zan ba da ruwa. Saboda haka zo ya kira bani Isra'ila aka taru, ji daga abin da Allah ya faɗa. Saboda haka wannan ya tashi ya tafi, wannan ya tashi ya tafi, wannan ya tashi ya tafi. Sai can wani mutum mai bakawo aka rage mai ido ɗaya, shi kaɗai ne bai tashi ba. Sai annabi Musa ke cewa bawan Allah ya kowa ya tashi kai baka tashi ba. Sai ce a cewa kai wanda ya taba zina, ni kuma ban taba yin zina. Yace wannan idan ma da ka gani wata mace na gani wacce ba muharrama ta ba, na fito na ga wani sassan jikinta shi ne na tsire idan, yanzu ma da zan ga wata da wannan idan shi ma tsire shi ne. Sai ce to kai ne ya kamata kai mana addu'a. Wanda suka yi addu'a an ce a gurin Allah tabaraka wa ta'ala ya ibadar gwamnati baki daya, saboda shi kallon haramin yana dakushe basira ba. Imamu Shafi'i Allah ya kare da gare shi, an ce duk littafin da ya dauka in ya duba shi ba ya ƙara duba komai yawan littafin. Ran nan ya duba sai ga ba gane, sai ya ce uhibbu salihin wa lasu min, ina son mutanen kirki amma ni ba na ciki. Sai je kai ƙara gurin malamin sa malam Wakilu, yake cewa ga abin da ya faru. Sai ce to ka bar saban Allah, yana shakautu ila waki'in su a hibzi fa arshe da ni ila tarkin ma'asi. Na kai ƙara zuwa gurin malam Wakilu, sai ya bishiyar da ni ce dina sa. To da Imam Shafi zai dinga bincike sai gano cewa wata rana ne ya fito daga gidansa, yana fitowa sai wata mace ta zo cicoci, tsohuwa ce ma ka ce. Sai aka samu iska sai ta yaye dantsanta, sai gani wannan abin ya gani ya haddasa masa baya gane karatu. Sai karanta bai gane bai karanta bai gane ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa ke cewa ayyuma imra'atin mala'at ainaha min gairi zawjiha ma'ala aw aina min nar. Duk mace da ta cika idanunta ga wani mutum ba mijinta ba, to Allah ta'ala zai cika idanunta daga wato ainihin wuta. Allah ka kiyaye mu. Akwai hadisi da aka samu daga a cikin Buhari da Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kautar da idanun Fadlu gabarin mace da ke ce mata Qusamiya. Zuwa ta take tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sayyidina Fadlu sai zama yana kallanta, sai manzo Allah ya kauda fuskar sa haka, yace da shi ka daina babu kyau. Wannan hadisi Bukhari da Muslim su suka dauki wannan hadisi. Akwai hadisin mashahuri na kissar Abdullahi bin Maktum, makahu ne. Wata rana ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kare. Sai suka ce ya Rasulullah ai baya gani makahu ne. Sai ce to dan shi baya gani ku ba ku gani. To wannan yana nuni zuwa cewar kallo zuwa haramun ko matar da ba taka ba wato ainihin haramun ne a cikin musulunci. Abu Dawud ya rawaita hadisi daga Nana Aisha Allah ya daidaita cewa Nana Asma'u Allah ya daidaita ta taba shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a jikinta akwai tufafi wanda yake siriri mai shara-shara ba shi da kauri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kauda kai gabarinta, sai ce ya Asma'u innal mar'ata idza balagatil mahida, wato ita mace idan ta kai matsayin da za ta balaga to baya halatta a ga wani abu a jikinta idan ba idanunta mun da fuskarta ba da tafukanta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Dan haka wato kiyaye kallo abu ne mai muhimmancin gaske, domin kamar yadda na faɗa a baya, kallon nan yana jawo matsaloli wanda zai haifar da abin da yake bai kamata ba. Insha Allah darasinmu na gaba za mu tattauna akan wato kiyaye harshe da irin haɗarin da yake jefa mutane. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye idanunmu, ko ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka faɗa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abin da muka kuskure kuma to ne daga Allah ne. Allah ta'ala ya yafe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.